Ni gaskiya kike so ban maki ba? kana mun komai da komai. To shi ne kin mana. Addinin ma ya ce mutum zai yi daidai. Gaskiya zan yi daidai. Gaskiya zan yi daidai. Haba don na giya miki? Nika ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba, ba zan yadda ba. Nika ba zan yadda ba. Gaskiya ba na so. Wani rabu kenan. Muna zaman lafiya ka ce mun za ka kawo mata. Wani irin mata za ka kawo? Wani irin aure za ka yi alaji? Ni gaskiya ba zan yadda ba. Ba zan naki da Allah kar ka taba naki ba zan yadda ba da Allah. Ba zan taba yadda ba. Hasanna, me yasa kike haka mun nan? Kin gane ko? To na ni ki ba da baki min ba, amma ya an kan je a waje cewa ni wani ya yi min ciki fa a waje me zaki? Ba wanda zai yi maka ciki gya maka ko? Ba wanda zai yi maka ciki. Cikin me? Wani irin magana kenan dalawo? Ba wanda na gya miki ba? Ba na so. Maganin kenan fa gaskiya. Ba na so. Don son da ni ke ma ba ta yana cewa zan aure wata. Ba na so. In ban giya mata ba fa me za ta yi? Ne kuma ina son kama mata na biyu. Ba mai ɗaura ne. Ba ma wanda zai ce ƙarin ɗauka ba. Don ni ma na san baba na ma wallahi gaskiya na san haba matan baba na ma ga sunan kaman 13 hudu. Matan baba na wanda ya haife ni matan shi 13. Na mazan aure ta biyu tana ce mun karin auren. Allah ba mai giya ma wannan ko ita ma bata isa ba dan na giya mata. Gaskiya. Assalamu alaikum, sunana Goma daga Kaduna State, Kubo Local Government. Sunana Kasimu Yahaya, na fito daga Niger, jihar Tawa. Ni sunana Dauda, abinda zan fada mata da yawa a cikin gida bai da kyau. Mata da yawa a cikin gida bai da kyau. Ka samu mata guda ko biyu ka aura su zauna cikin gidan
si ne za su ji dadin kansu duk abin da ka samu za su raba ka ba wanga su ci abinci su koshi. To game da ra'ayina kan ƙarin mata, musulmi a matsayin shi musulmi Allah ya halitta mishi ƙara mace daga ɗaya har ya ƙara biyu har su ta uku har ma shekaru hudu yana dama halin ya haka. Wannan ya halitta a musulunci, a tsarin musulunci. Kuma wanda ke zaune da mace guda ɗaya yana da niyyar aure, ya nemi shawararta yana son ƙarin mace aure, in ta ba da amincin cewa ya ba da amincin cewa ya ba ta nemi shawarar shi nemi shawarar ta son shi ƙara aure, in ta yadda a ƙara aure min ba laifi ba ne. Amma in ta nuna ba ta yadda ba, ni a shawara ta ga musulmi ko da Allah ya halitta maka wannan, kar ka yi abun da zai iya sabbaba maka kawo fitina a cikin gidanka. Don shi ne Hausa ke cewa daga wurin neman gira a zo a rasa ido. Allah ya halitta maka bisa ga halitti ka zo ka yi abun da zai iya ja maka ya kawo maka aima haramu a gidanka. Tunda wani abin da ya kasance sabbaban da an ka samu kisan kai, to wannan abun zai iya zama wani laifi na musamman. Ka kai sa wannan a gani na a shawarar zai iya badawa, zai iya bada shawarar cewa mutum inda za ka yi aure, za ka nemi ƙarin arme, kai kokari ka nemi shawarar mata kare ita ke zama tare da ita, kai za ka tafi aiki wasu abubuwa in an nemi ba a san ba ta yadda ba, wannan zai kama maka matsala gidan. Saboda kai sa a nema shawara za kai, in ba ta yadda ba ka nemi wasu yan uwanta ko sabuwa su nemi tsakani. Wannan abu kyautar zai fara wa kenan a wannan bangaren. Ni ina da mata ɗaya, amma in dai wani wanda yake so ya kara aure bai kamata ya ci amanan matayensu ba, dole ya rike su da hakuri, domin su in dai mutum ya riga ya kara aure biyu abun sai dai hakuri, domin abinda mutum yake so ba zai taba samu ba, dole ya yi hakuri da su. Amma idan ka auri mata da yawa wahala ne, siyasa in ka samu mata daya ka aura ko mata biyu ka aura ya isa. Allah ya yi fana. In kuka duba abin da Dauda ya ce, a ganin shi in kuka duba da kyau za ga mun duba gidajen da suna da mata wanda ya fi guda biyu, wanda ya fi guda ɗaya, za ku ga ana samun matsaloli a gida. Matan nan ta ce ni ne amarya, watan nan ta ce ni ne uwar gida, to yaran kuma su zo mama na ce uwar gidan, amarya din in ta ga yaran uwar gidan abin yana kawo matsaloli. Amma dai in za su iya su zo na a lafiya, to da wannan bai da matsala. Kuma da abin da goma ya ce wai to shi ɗin zai iya aure mata guda biyu, amma zai iya ɗauka nauyin mata guda biyu, wai shi zai iya aure su. To in muka kalle shi daga ganin goma ɗin, mata guda biyu in za ka yi ka ɗauka nauyinsu, ka ba su abinci, ka yi komai da yaran da za su kawo ma, yaran da za su ka yi komai da yaran da za su haifai ma abin da suka zo ka yi musu, to ba damuwa kan wannan. To kuma Kasim ya ce wai shi ɗin, wai annabi shi ɗin ma ya ce a ganin Allah in kana ma so mata guda 4 kana iya ka aure su, amma dai za ka so su. Addinin musulunci Allah ya ce wai muna iya mu doka har mata guda 4. To in za mu yi wannan, amma za mu so su dukansu yadda annabi ya ce ke, za mu so su dukansu, ba za mu so wata fiye da wata kuma ba, a samu wata mata kuma. Me dalilin din? Matan da ka sa a gida ba ta ishe ka bane goya,
matsala zai taso. To ya kamata ka duba abubuwan nan da kyau. Ka duba zuciyanka, ka tabbakanka me yasa ne. To kai kuma uwar gida, bari miki tambaya. Kin ji mijinki yace zai karɓa wata mata, kin tabbakanki me abin da na haka ne fa zai kwana kan shi. Ki duba da kyau dalilin me yasa mijina yake so a wata. In ka duba to sai ki sa abin da zaki. Abin nan za ka ɗauka wata mata kuma ka duba abubuwa da kyau, ka duba yadda ka sai yake da gaban kuɗi. Za ka yi ka ɗauka nauyi, za ka yi ka ɗauka nauyin yaran, a duba wannan da kyau. To kuma mata ki duba a cikin addini ɗin muna iya mu ɗauka mata guda 3 ko ma 4 yadda muke so. Mu duba wannan. To akan wannan kake rigima, saboda addini din ya ce ana iya yi. To mai gida kai kuma ka duba, in ka ɗauka mata guda 2 za ka iya ka so su daidai. Saboda in ka siyo ma Hadiza zinari, za ka siya ma umma ita ma zinari din, kai kawo matsala gida. Kaka ce saboda ke uwar gida ce ke kuma amarya, to uwar gida ga zinari, ke dinnan kuma a baki tukunya kawai kike kyan dafa abinci. A'a ba haka ba. Saboda in ka aure su sun zama daya fara gaban ka. Uwar gida da amarya abinda za yi mutunci ne kawai za ku doka ku zaman lafiya, amma dai so da za ka san su daidai fa za ka so su. To shawarar da za mu ba ku kenan. To bari ba ku mata, bari mu ku wani magana. Na san wata abin da ya faru a gidanta, tana ba mijinta matsala sosai, tana ba shi wahala sosai. Mijinta yayi ya yi mata magana amma ina ba ta ji. To shi ne ce to shi dole zai ɗauka wata mata. To yanzu in aka duba wane ne za ta ce shi ne ya jawo wannan? Matan ce. Mata ku duba da kyau, ku ba mijinki mutunci, ku ba shi to je kawo wata mata. Ya ce to matana wallahi yanzu na son kwanta ki, ai na gaji. To yanzu zai je kawo wata mata wanda zai ba shi abin da yake so, abin da baki ba, abin da kin rasa shi shine yake so ya dauka wata mata ya samu. To ku duba da kyau, namiji din kai ma ka duba da kyau. Dukkan mu ga mu nan ga hali. To ga mu nan kuma sai mun ce zaman lafiya. To sai sati mai zuwa.
ji abin da ka ce. In ka ce kana son ka kara aure to ba damuwa. Amma ba wanda ba matan da tana son ta zo ta ringa raba mijinta da wani mata kuma. Amma in ka ce abin da kana so kenan ba damuwa, ni na yarda da kai, ba damuwa. Masana. Na ji ka, ban son ji wani magana, na riga na ji. Na san maganan ba zai miki daidai ba. Ni kuma ina son jiya miki wannan abu wallahi ya ɗaya masu ranki ne ke ji. Ba wai tsoronki ni ke ji ba, amma ni na san ba za ki ji daɗin da maganan ba. Wani mata ne za ta ji daɗi mai gidanta ya je kawo aure? Abba kai kuwa. Babu, amma abin da yake son jiya miki zai daidai a tsakanin naku ba? Ba damuwa. Tun da ka ce za ka yi daidai to ba damuwa. Wallahi ba abin da kike son da ba zan baki ba. Ba damuwa. Ba damuwa. To yanzu me kike son baki? Kome ba damuwa. A'a, ba za ki ce mu komai. Man da ba na son komai. A'a, kina fishi kenan ai. Ba na fishi, ba na dai son komai. Allah asana. Ba na son komai. To, salamu alaikum mutanen gida. Mun kawo muku ne shirinmu nan. To, ya za yi? Mijina ya ce zai kara mata. Ni kuma a zuciyana ni ba na so, amma ko addinin mu ma, ko Islam namu ma, Musulunci ya faɗa cewa in kai namiji in kana da karfin mata guda 4, in dai za ka yi daidai a tsakaninsu, ba abin da ya hana ka karka yaurinka. Amma abin da bai da kyau ne in kana yin son kai ba ka yin daidai tsakanin matanka, shine bai da kyau a Islam. To, kai namijin da ka san kana son ka kara mata, ka yi kokarin cewa tsakanin matanka, ka yi kokarin cewa kana daidai. Don in ka yi daidai zai sa zaman lafiya. Zaman lafiya zai sa komai a duniya. Masha Allah. Gaskiya ba zan baki duk abin da kike so gaskiya. Ba damuwa, in ka ce za ka ba da abin da na yi miki alƙawarin cewa zan yi daidai. Ba damuwa. Kan ji ko? Na ji. Haba. Ko babana ma matan babana 13 kuma yana daidai da su. Na ji. To na gode ko? Ba damuwa. A shiga ciki ko? Shiga ciki. Yawa.